Kwankwasiya ba ta rago bace duba, ba gidan da ake sara da suka ba. Tarbiya ba a koyar murin da zagi ba, ra'ayinmu ba za a hana mu furta ba. Alhaji Nura Hussein ya ƙara tada ni, mai gidan da ya zarce masu janjani. Ka sako mana waka kaji Tijjani, inda duk matsala take zo ta hogani. Kai ka ce ba mu fara dan mu daina ba, ba mu fara dan mu daina ba. Kwankwasiya ba ta rago bace, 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 gaya musu ba ta rago bace. Kwankwasiya ba ta rago bace, Kwankwasiya ba shirme ba.